Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa da na layin. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar taskar asirai Malam TV don na subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. Annahu qala sayyidina Rasulullah yana cewa awwal ma kataba al-qalam, farkon abin da alƙalamin alƙadari ya rubuta, bismillahirrahmanirrahim, fa idza katabta kitaban, duk lokacin da za ku rubuta wasiƙa, fa kutubuha awwaliya, farkon ku rubuta bismillah, wa hiya miftahu kulli kitabin anzala, shine makullin duk wani littafi da aka sauke. Walamma nazala biha jibrilu, yayin da jibril ya sauke ta a adlasan sai da ya maida ita sau uku. Wa qala, yace hiya laka, wannan bismillah ya rasulullahi naka ne, wa li ummati, ga al'ummanka, fa marhum, ka amarci al'ummanka Allah ya da uha, sai dai na kyale bismillah bi shay'in, cikin wani abu, min umurihim, daga al'amuransu, fa inni lam ada hadar fata aini, ni ba na barinta daidai da kiftawan idanu, manzo an zala tun lokacin da aka sauke ta ala abika Adam alaihi salam, ga babanka annabi Adam tsira da amincin Allah, wa kazalika al malaikatu, haka malaiku ma ba sa barin bismillah, kaza wannan din ya bazo mana ne fi baharul ulum, daga littafin da ake kiransa da kogin ilmai. Wa qala baru ahlul ma'rifat, shahin malamin masana ma'rifa san ce, al basmalatu ita bismillah, kalimatun, kalama ce kudusiya tsarkakekkiya, min kanzul hidaya, ya zo daga taskar shari'a, wa qira'atin, kenken dinin rububiyya na rububiyya, min qalil wilaya, daga kenken dinin wilaya, wasillatin, tsanantuwa ce qaribatun, makusanciya, li ahlil inaya, ga ma'abuta taimako, wa rahmatun kasatun, bismillah, rahama ce kebabbiya, li ahlil janaya, ga ma'abuta ta'adi, wa hiya ayatun, inda shafi'a, gun imamu shafi'i, aya ce min razi kulli suratin, daga kan kowane sura, wa inda abi hanifa, gun abi hanifa rahimahullahu ta'ala, inna hafazatun, ita kadai ce mafradatun, madayanciya, an sauke ta ne lilfasali, domin a raba baina surati, tsakanin sura, yabda bi alqur'ani, da ita ake fara karanta alqur'ani ta yan taboda neman albarka, tabarikan, da neman tabarraki, walai zai ayata ta mace shi abu hanifa ya ce ba aya ce cikakkiya ba, fi suratin namli a sura bilbar maganarka juz'an juz'i ne mina daga cikinsa. Kalu suka ce alhikimatu ita hikima, fi annaha, cewa ta lai sai ayatin ta mace zama aya cikakkiya ba, fil qur'ani alqur'ani, Allah ya kuna junubu, shi ya sa shi mai zanawa bai zama wace mai haila, wannan ba saba da masu jinin haihuwa, mumnu'ina anha, ba ana su karanta yi ba, inda kullu amrin zibala, a duk lokacin lamarin da ya kai a lura da shi, kai shahada ce ne, kaman kalman shahada ne guda biyu, lam yajma'a ta fil qur'ani fi mawdi'in, ba wuri daya ka hada su alqur'ani ba, li'annahu sawdiyya, rubbama sawdiyya, ya tadarru junubu, mai janaba ma yakan karanta su, wana huwa, da mutara kamannan sa, fala yumkinu, baya tabbata, atakallamu bihi, ma ga yin magana da su, inda ka tami umrihi, yayin da aka cika rayuwarsa, wa lam ka ana sani annal basmala ita bismillah bi suratin, a cikin sura na qur'ani, bil itiqani, ya zuwa itiqani sura ce, wa ma bi awail surati, amma farkon sura, fal mashhuru, zancen da yafi shahara, min mazhabi abu hanifa, ya zo daga mazhabar abu hanifa, anna halin alqur'ani, an ce bata daga alqur'ani, kama huwa mazhabu malik, kama inda mazhabin maliki ma ya tafi, lakin ba da banza ba, a sai hu, zancen da yafi inganci, min mazhabi anifa, anifa daga abu mazhabar anifa, abu hanifa, anna ayatun wahidatun alaya, min alqur'ani, daga alqur'ani, anzalat, an sauke ta, lilfasali, domin Allah ya raba baina surati, tsakanin sura, tabarikan, saboda neman albarka, biha da ita bi dalili, saboda dalilin annaha, cewa katabta, an rubuta ta ne, fil musahibi, daga cikin alqur'ani, bi kaddil qur'ani, da rubutun alqur'ani,
min gairi inkarin ba tare da musantawa ba mina salabi daga wanda suka shude wala kalabi da wanda suka bibiyo bayan sa wa adamu jawazu salati bi halati ay salati ta kade ba faqat inma huwa an kawo ta ne li shubahati ga shubaha bi kawai ya kasance wanta ayatin ta mutu fa inna shafi imamu shafi'i a hada kaulai a dayan zantukan sa guda biyu zahaba ya tafi ila anna ha cewa ita ma amma ba'ada ha tare da abin da yayi bayan ta ayatin ta mutun aya ce sikakkiya mina suwari daga surori fawarsa zalika domin an gadar da wannan shubatan shubaha ne fulayu na dai bi halgarzo ba a kiranta domin bukata almakadu wanda aka yanki waje wazi tilawatuwa an halata karanta ta lil junubi ga masu janaba wala haila da mace mai haila bima huwa ala kasa da te muni inda da niyan neman tabarraki ne la ala kasa da qur'ani a bakari ba ga nufin karatu ba kama idza qala kama inda mutun zai ce alhamdulillahi rabbil alamin ala kasa da shukuri da niyan godiya duna tilawati ba tare da karantawa ba fa hadha qasadun wannan nibi ne ya karidul maqra'u mai karantawa yana fada yata min alqur'ani daga alqur'ani mai girma fayakun yana kasance ma ƙuriya na abin da aka karanta du'an addu'a ne ma haran tsantsa lakin ba da banza ba hadha maqsus wannan an kebe yi ne bi karidul salati a wajen sallah li'anna man qara'a al-fatiha domin duk wanda ya karanci fatiha bi hadhihi da wannan nibi fa huwa yanugu yana zama naibi alal arzu dangane da ya bujuro wala yahmalu qasadu ba an daukan nafan sa li anna salata domin ita sallah mahallul qira'ati gune na karatu bi da zurati da larura bi kilafi kharij salati sabaninta da wajen sallah fa ya'malu bi ana aiki da qasadu abin da yake nufi wani shubhati da abin da ya kamance ce ne ya bi kauni a cikin kasance wanta ayatin ta mutum aya ce cikakkiya alladhi awraza wanda ya gadar da dalili shafi'i la yuzbitu baya tabbatar da jawazi qira'ati wa halacin karantata ala qasad alqur'ani da nufin alqur'ani li anna al-maqamu domin matsayin sa maqamul ihtiyadi matsayi ne na dacewa fal ahwadu abin da yake mafi dacewa hauna a wannan guri namu taraka ayyini abarta ma dalal dalilu abin da dalili ala ayatin da ayin da kaunawa kasancewar sa ayatin ta mutu aya ce cika wa kun an koda bai kadaito ga shubha din ba bi kilafi jawazi salati biha fa inna la hawadi fiha abin da yafi dacewa tarkul musallam Allah ya bar qiratu karanta ma fi da yake cikin sa na shubha wa in dala dalil koda dalili ya shirye da mu ala kaun ya kasance wanta aya ce wa adamu takabiri min al inkar rayin kaburtuwa yana daga musantawa kaunwa kasancewar sa minal ummatin yace baya daga qur'ani to wannan ya kafirce le kauna dalilihim domin dalilin sa qurban ibada ne inda musabbitina agun wanda suka tabbata bi haisi yakrijuhum an hadil wurui ga cewa zai fidda su ga haddi na bayyanawa ila haddi ishkali in zuwa ga haddi na rikitarwa wa huwa yurisu domin yana gadar da an yi muddu yana karar da almusabbitu tabbatarwa almunkaru na mai musantawa muawalan dangane da dalilin fassara kaza aka zuto haka sun fiyan haka ma yazo da shi wa kuwatu dalilin akwai karfafa dalili idi da daifa ta ne ga dayan jama'u guda biyu inda al'akar gun dayan la yurisi shakkan wanda baya gadar da kokonto wala wahaman ko zato fi da'awahum cikin da'awan su fala yuraddu ma qalahu ba zai yi radi da abin da al'allamatul fatazanani ya fada ba fayin kila idan an ce ta kunu nuzulu ha saukanta la yugatara tukarran baya hukunta maimaitawa qur'ani yatuwa na karantata kama fi qaulihi ta'ala dan an maimaitata kama yanda yazo daga fa bi ayyi ala ya rabbikuma tukazzibani fa kaifa adu ha to ya za ai al-safa ta aya faradatan guda daya kullu muka ce la nuslim mu da bamu mika min an istalzama wanda ya lalanta takrarun nuzuli maimaita sauke ta takararran wato maimaita alqur'aniya aya na alqur'ani ala tarawai shin baka gani annal fatiyatu ita fatiya nazalat ta zo ga mukarraratan amemece walam yakun ahadin babu wani daya da yace bi takarari za a maimaita qur'ani yato ha karatun alqur'ani ba wali anna halamma kana lil fasali yayin da shi bismillah yazo dan rabawa
wata bariki da neman tabarraki fi jami'il mahala a dukkanin guri fi awwal surati abrakon sura lam tada addada bata lissahuwa bi ta'dilil mahalli dan ya karu a wani gurin bi kilabi qaulihi ta'ala fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban fa innahu yata'addada ita tana maimaituwa bi ta'dilil mahalli saboda maimaituwan gurin haka za haka nan muka samu daga risalan basmala wa karaja abu dauda ya fidda hadisi wan nisa'i da imam an-nisa'i da ibnu majah ana abi hurairah radiyallahu anhu anan nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala annabi yana cewa kullu amrin zibala duk lamarin da ya kai alura da hi la yabda bihi bi bismillahir rahmanir rahim in dai ba fara wannan lamarin da bismillah ba to huwa kada wannan lamarin yankekke ne ai kullu amrin dukkanin lamari sharifin madaukaki lam yaqul bi ibtida' in dai a farkon sa ba ce bismillahir rahmanir rahim ba aw ma yabidu ma'anahu ko bai bada fa'idan ma'anar hakan ba fa zalika al'amr wannan lamari naqisan radagge ne qalilul fa'idati yana da kankanuwar fa'ida wala barkati yana da kankanuwar albarka wala tawrihi ga bayyana shi ko alai a gare shi alaihi salatu wassalam annabi tsira da amincin Allah ya bayyana mana al'amr wannan lamari bi zibala wanda ya kai alura da shi qalu suka ce inna man qala inda ibtida'i yayin da mutum zai fara aikin haram kada won yanke an hana kan zina kaman zina wa shirbul kamri ko shan giya billahi da Allah ya kabiru wa ma man qala amma wanda ya fada inda faragi yayin da ya gama ya ce alhamdulillah fagar ibtala huwa haqiqa malamai sun yi sabani fi kubri ya cikin kafircewansa wa man lam yakfur duk wanda ko bai kafirce ba sarrafa alhamdi yakan juye da hamdin nan alal kilasi ga tsarkaka min alharami dangane da haram wa lam amma ku ana sani dai anna hadhihi alhadisi wannan hadisi dala ya shirye da mu ala anna zikri ismillahi ta'ala fi ibtida'i jumla a fara ambaton sunan Allah daga farin jumla amrun sharifin lamari ne madaukaki sunnatun wanda yake sunna ne walidha qila dalilin wannan aka ce man nasiya tasmiyatu duk wanda ya manta da bismillah fa zakara ya ambace da bi kilalul wuru ya tsakiyan alwala la tahsulu sunnatu wannan ba ta sadar da sunna bi kilabi sabanin sa bil akali cikin ci li anna al wuru domin ita alwala amalan aiki ne wahidin guda daya bi kilabi al akali sabanin ta da ci fa inna kullu lugumatin domin dukkanin loma akalatan wanda mutun zai ci wali annahu makhsusun an kebehi ne bi hadisi la yahdi da hadisin aisha radiyallahu anha qala dana cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam annabi tsira da amincin Allah ya kullu da'ama yana cin abinci fi sittata min azhabi da sahabbansa shidda faja a arabiyin sai wani balarabe yazo fa akalahu bi lukmatin aka ce da hiloma guda biyu fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi tsira da amincin Allah yace amma innahu law samma da wannan balaraben ya ce bismillah lakafakum da ya ishe ku fa idza akala ahadukum da aman kowanne ɗayan ku idan zai ci abinci fa laysa kur ismillahi ta'ala alaihi ya ambaci sunan Allah dangane da cin abincin nasa fa inna siya idan ya manta fi awwali ya farkon sa fa ya kul ya ce bismillah awwali in ya manta farkon sa wa akiru ko a ƙaryan sa ya fada kaza ruwa wa abu dauda wa ibn majah wajaba dalalatu ala saniya ya zo da fuska wanda yake shirwa dangane da daukaka annabi sallallahu alaihi wasallam shaba kali anaha ya kosa da wanda ya barta bi makadu yaddi wanda yake mai yankekken hannu labil maiti wala bi adimil hasani abadar hin kyau ba wal jimali da kyau walau shi ba koda ya kama da bil awwali ladala ala wujubi da zai shirye zuwa ga wajibi walau bi sani da na nabiyin nema ladala zai shirye da mu'alal istibabi ga mustahabi lana ta haƙiƙil insaniyati domin haƙiƙanin mutum bi ruhi da raini wa kamali ya cikin mutum wa manafi wa da amfanuwansa al maqsudatu abun nabi ne min hada gaskin sabil jawari daga baini kale da kaman hannu wa rajul da kafa wal aini da idanu wa fadalu wa falalan sa husnuwa da kyansa binahu la hajibaini bangaren gida ne guda biyu walihiyati da gemu wata nasibul arai da gyaruwan gabbai fa kazalika hakanan ta haƙiƙa da ta haƙiƙanin yi wa Allah biyayya biyar ka ne adar kuran wa wajibatu da abin da ya zama wajibi wa kamalu da cikan sa bis sunani da sunnoni li'anna inna ma shar'at abin da ya ta aka sharanta li kamalul fara'ili domin cika farallai
wa farilatuha da falalanta wa kasratu sawabiha da yawan ladadakibin nawafil da nafilfili wa makadul yadil insani domin yanke hannun mutum gaira kamilin ba zai zama cikakke ba fashabahad bihi da'atu gairi sai aka kamanta da ibadan wani gairi kamilatu fa zakaraha an ambace bi manzilatil yadi da cikan hannun kama annal yadu domin ita hannu lazabi wajibatu ai ba wajibi ne fi tahqiqil cikin tabbatar da mutuntaka bal bi kamali a cikin cika ne fa kadalika zakaraha haka aka ambace sa lazabi wajibun ba wajibi bane fi tahqiqi da cikin haqiqanin biyayya bal bi kamali a cikin sa fa yakunu sunnatun imma ya zama sunna imma wujubu zikr ismin lahi ta'ala ko ya zama wajibi ne ambacin Allah fi ibtida'i salati a farkon sallah a ani abinda yake nufi shine Allahu akbar auna ko abinda ya kama da wannan fa min qawlihi ta'ala ya zo daga fadan sa yace wa rabbaka fa kabir wa bil isha'i daga isha kuwa azabahu yanka wa ramu da suka wayar salil alat da kuma wato aika kayayyakin farauta inda lahanafi abun hannafawa hata idza tarakahu amdan da mutun zai bar da ganganta siru mai tatahu sai abin ya zama macece wa ma na sai amma wanda ya manta fa bi hukumin zikir yana daga hukuncin tunawa fa himli ya alata fa min qawlihi ta'ala ya dzo daga fadan Allah wala ta'kulu mimma lam yadhkur isman lahi alayhi an ce kada ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba la min hadhal hadisi a ba a wannan hadisi ba wa ma qawluhu sallallahu alaihi wasallam amma fadan annabi kira da amincin Allah da yace la wuru liman lam yadhkur isman lahi alayhi fa mahsulun ala nafil filati wannan abin saduwa ne ga kore alfila ai inda sarar ulama'i abun yawa-yawan malamai kilafan sabani ne li ashabu zawahiri warwi an rawaito ga ibnu manbahu wa abu ibnu manbahu radiyallahu anhu annahu qala inna la ta'ala adali hadhihi kalimati Allah ya bayo wannan kalma sulɗanan wani iko lam yudi li gairi ya wanda bai bayo wannan sa ba min alkalimati daga kalmomi biya da ita tace mu daharatu domin da bismillah ne alwala yake cika wa biya da bismillah ne tayilu zabiatu abun yanka yake zama halal wa biya da bismillah ne yamnawu shaydanu an da'awati ake hana shaydan ga kira wa biya da bismillah ne tasamiru sibyanu ake umartan yara kanana wa gairu mu da wani simina da'ami na abinci wa sharabi da abin sha walau anna qailan da mai fadi zai fada ma sai daga kalbi tare da gaskata zuciyarsa kale yace bismillahir rahmanir rahim in dai ka faɗi wannan zuciyanka a tsarkake kuma da kalal baraka ga kogi la yadri wa kogi ba zai dilme da kai ba walau da kalan nar da zaka ga wuta ka ce bismillahir rahmanir rahim da kyakkyawan niyya fa la tare wuta ba ta yi sata kona ka ba walau da kala bainal hayat da mutun zai shiga zakanin macizai wala qarimi da kunami ya faɗi bismillah da tsarkake niyya la tadlugu muciji ba za ta sare shi ba walau qara'aha da mutun zai karanta ta ala rasa kabarin mumini ka je kabarin mumini da kyakkyawan niyya ka ce bismillahir rahmanir rahim yarhu anul azab ko ana masa azaba sai an dauke masa bi barakati ya albarkacin bismillahir rahmanir rahim wa wukiya an samu hikaya anna isa alaihi salam annabi isa tsira da amincin Allah marra ala kabarin zai gifta da wani kabari fara'a mala'ikatul azab sai ga mala'ikun azaba yu'azibuna maytan suna yi wa wannan mamacin azaba falama ada yayin da ya dawo min siyahatihi daga kewayawarsa ta yawo marra ala zalikal qabr sai zo ya gifta ga wannan kabari fa salla yayi sallah wada Allah ya roki Allah fa wallahu ilayhi sai Allah ya ce ya Isa kana hadhal abdu wannan bawan asiyan mai saban Allah ne wa kada mata kuma alhali ya mutu majusiyan ba majusi fi azabi ya mutu a cikin majus mahbusan hatsare fi azabi yana cikin azaba wa kada taraka imra'atu amma shi mutumin nan ya bar matarsa lokacin da zai mutu a duniya hubla tana da ciki ko waladan waladan ko bayan ya mutu matar ta haifa da warbar hutare ni dan hata ka bara har yaron ya girma fa salamtu ila almuallimi ta mika yaron izuwa ga malami falaqana wal muallim malamin sai ya lakana wa yaron wannan wanda ya mutu bismillahir rahmanir rahim to yaron da ya faɗi bismillah fa sayatihi ne nake jin kunya min abdi daga bawana an wazibahu na masa azaba fi badanil ardi yana cikin kaza
wa waladuhu ga ɗansa ya zukuru ismina ambata sunana ala zahriya a bayansa wa kila wani kaulin bismillahir rahmanir rahim tiz'ata ahira haraban yana da harafi 19 wa bi fa'idatani cikin wannan ma akwai ɗayan fa'idodi guda biyu idaihuma ɗayansu anna zabaniyatu su zabaniyawa masu kura da wutan jahannama tiz'ata ahira 19 ne fallahu yadfa'u ba'asahum bihadhihi al-hurufi indai mutum ya faɗi bismillahir rahmanir rahim to da wannan haruba Allah zai ije masa azaban zabaniyawa tiz'ata ahira 19 wa saniyatu nabiyyu kalaka Allahu al-yawma wa al-laylata Allah ya halicci wuri ne dare 24 sa'atan tana da awa 24 suma famsa salawati sannan Allah ya wajabta sallah lokaci 5 fi kamsa sa'atin a lokaci 5 fa hadhihi al-huruf to kaga wannan harfa na bismillah ta kala kafaratu tana aukar da kafaran zunubi allati fi tilka sa'ati wanda yake wannan lokaci tilada ahira da wannan lokaci 19 wa jami'a ma zakara da duk abin da aka ambato bi tafsirul kabiri ragowan bayanin da yana tafsirul kabiri za ku fasali dangane da kasaisu kebe kebe fi qiratul basmalah cikin karanta bismillah wa bayanin adaduha da bayanin adadin yanda ake karanta bismillah war wuya an rawaito fi tafsirul kabiri a tafsirul kabiri an abi hurairata yazo daga abi hurairata radiyallahu anhu annahu alayhi salatu wassalam qala annabi yana cewa ya aba hurairata idza tawara'ata duk lokacin da zakai alwala fa kulka ce bismillahir rahmanir rahim fa inna habithuka kaga mala'ikun da suke kiyaye ka la tasriu ba sa hutawa an yaktuba laka alhasanatu su ci gaba da rubuta maka lada hata ta baraga har ka gama alwalan in dai ka za ka zauna alwala kace bismillahir rahmanir rahim to mala'ikun da suke gadin ka har ka gama alwalan ba za su gama rubuta ladan ba wai za ka shed ahalaka duk mutumin da zai kwanta da iyalansa annabi yau Abu Huraira wasiya yace fa kulka ce bismillah fa inna habathuka kaga mala'ikun da suke kiyaye ka yaktubuna laka alhasanatu za su rubuta ma lada hata taktazil min janaba da har kai wankan janaba fa in hasala laka min tilka almawaqi'at idan wani abu ya sadu da kai a wannan kwanciya da kuma waladan ka samu da ka tabbata laka alhasanatu za a rubuta ma lada bi adadi anfasi zalik iya adadin numfashin wannan yaron wa bi adadi aqabi kuma iya adadin wanda yaron zai yi ta haihuwa iya karshen sa in kana laka aqaban idan yana da karshe hata laye bakaminu ahadin babu wani daya da zai wanzo war wuya an rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam abun annabi tsira da amincin Allah manin ahadin babu wani mutum guda daya ya qasidu yake nufin dukulul baiti zai higa gida illa wa yatabi in dai zaka higa gida sai shedan ya bi ka fa idza dakaltul baiti to duk lokacin da zaku higa gidanku fa qala in mutum yace bismillahir rahmanir rahim to shedan dama yana biye da kai a baya ya kula shedanin sai shedan yace lama da kala libiya mul baiti wannan gida ba ni da rabo da ka faɗa bismillah shedan sai ya juya wai za kadima ilai da mu duk lokacin da aka ma abinci fa kala idan kace bismillahir rahmanir rahim ya kula shedanin sai shedan yace la da amali huna wannan abincin ba rabo na wai za kadima sharabu yayin da aka zo ma da abin sha wa kala kace bismillah ya kula shedan sai shedan yace la sharaba li huna wannan abin can ba ni da rabo wai za irda ja yayin da mutum zai kwanta wa kala yace bismillah ya kula shedan sai shedan yace la marja ali huna anan ba ni da makwanci wai za taraka tazmiyatu amma idan mutum ya bar bismillah inda da kula yayin higa gidansa da kalama hu shedan to gaskiya tare za su yi gare he wai za taraka indal akali yayin da mutum ya bar bismillah yayin cin abinci ya kula ma hu shedana da hedan za su ci abinci wai za shariba yayin da mutun ya sha abin sha in dai bai faɗi bismillah ba ya ra shedana ban mahu dan hedan ma zai dora bakin sa tare za ku sha da shi awwalan alal kauzi akan wannan kokohun wai za arada an yi jami'u yayin da mutun yake nufin zai kusanci iyalansa walam yasmi in dai bai ce bismillah ba to jama'a shedana ma hu tare da hedan za su yi wannan kusancin iyalan wa yakunu ba'da almawlidi bisababi hiya za idan an haifi yaro yaro kaga an haife shi kaga jinya ka rasa kansa uban ne da zai kwanci uwar bai bismillah ba dalilin wannan ittiladu ma'i zanima ruwan wannan namijin ya cudanye da ruwan shedan
wa ba ru'ama sai ga an haifi wani yaron ma baya gani to ba kai kadai ne ka kusanci iyalan ba da kai da shedan ne wa ba ru'awar wannan ga idanun amma zai zama baya gani da idanun mai ido daya wa ba ru'aran wani yaron kaga an haife shi gurbi to uban ne da zai kusanci uwar bai bismillah ba tare zai kusanci uwar da hi da shedan wa ba ru ba wani yaron kaga kangarare fasiki to daga kallo yaron halin baban sa ya biyo shedan dan ba uban kadai bane da hi da shedan da uban ne suka tara shine yaro za ka ga ya zama fatsararre daga jana ya ce wani fatsararre ne to kurin shedan ya kusanci uwar ne to saboda haka ku dinga kiyaye irin wannan wa ba ru kafirin wani yaron ma ana haihuwar sa zaka zama kafiri dan dan shedan ne yadda uban yazo kusa shi ma shedan ya tara da uwar to kaji fa saboda ku dinga bismillah wa gairu zalika da wani wannan kuma haka haka yazo ai daga isra'i ko ya fada ga ayan can wa sharikum fil amwal wa sharikum fil amr fil amwal wa lawladi wa sharikum fil amwal wa lawladi wa aiduhum gaba kadan wa ma yaiduhum shaytanu illa gurra wa qala jafar bin muhammad jafar dan muhammad ya ga ya mana rahimahullah wa ashaydani hi shaydan ala zikr rajuli yana nan kusa da zakarin namiji fa illam yaqul bismillahir rahmanir rahim inda mutum zai jima'i da matarsa bai ce bismillah ba inda jima'i to jami'a ma hu imratu da shi da yadan za su yi jima'i da matan su biyu matan ita kadai wa anzalahu fi farjiha kama yanzilu har rajul yanda kai namiji zaka sadu ka mata inzali in baka yi bismillah ba to haka shedan shi ma zai yi inzali ga matar mutum inda bai yi bismillah ba kuma za iya haihuwan kowanne irin yaro kuma duk masibar da kaga ta fado wannan yaron to rayin an batun bismillah ne ya jawo yana zuwa yaron halinsa za ga hali ne irin na shedan warwi an rawaito ana rajulan wani mutum ne qala li ibnu abbas ya ga ya abdullah dan abbas radiyallahu anhuma yace inna imraati isai qazat mata ta ce ta farka wa bi farja shulatan ta ga wani wato shulatan naran ta ga bakin wuta a farjinta qala sai abdullah da abbas yace akwai dalili min wadai shedan ai shedan ne kwana da matar ta idan aratu jama'a hato duk lokacin da kuke nufin jama'i da iyalanku fa qul bismillah ku dinga yin bismillah warwi an rawaito daga abdullahi dan abbas radiyallahu anhuma annahu qala sallallahu alaihi wasallam manzon allah yace man qala bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim sarrafa anhu 70 baban min anwa'il bala'i allah zai jiyar masa da babi daban-daban 70 na bala'i wala hamma da bakin ciki wala gamma da babban bakin ciki wala mamu da radadi wa an sayyidi yazo daga sayyidu qala samitu ibnu abbar radiyallahu anhu ma yaqulu abdullahi dan abbas yana cewa likulli shay'in usazu kowani abu bai yana da foundation wa usazul qur'ani kun ga foundation din alqur'ani al-fatihatu ita ce fatiha wa usazul fatihati foundation din fatiha kuma bismillahir rahmanir rahim fa idza ita qaitu min al-ilal yayin da mutum yake jin ciwo na dangane da wani radadi fa alayka to mun hore ka bil usazi kai riko da foundation din alqur'ani tashfa zaka warke bi iznin lahi ta'ala da iznin Allah wa zakara shehu ahmad buni ya ambata mana qaddasa sirruhu Allah ya tsarkake sirrin sa bil da'ibi wal isharat alatamin da yake kiransa da da'ibi wal isharat anna shajaratul wujudi kaga ita itaciyar wujudi tabarra tariyan santu an bismillahir rahmanir rahim wa anal awalim talakai kulluha baki daya qayyimatan suna tsaye biha da ita jumlatan jumla wa tafsilan da rabawa fali zalika dalilin wannan man ansara min zikra duk mutumin da ya ambatan bismillahir rahmanir rahim razaqahu Allahu al-haybata Allah zai azurta ka da kurjini idan kurjini kake bukata ka dinga wurdin bismillah inda awalimul ulumi a dangane da yan alan ulwi was sufli wa man alima ma audafiya wallahi da kun san abinda Allah ya ajiye na sirru min al-asrar ne na dangane da sirrori a cikin bismillah waqta tabaha da mutun ya rubuta bismillah fa lam ya tarik bi nar mutun ba zai kona da wuta ba wa lam ku ana sani ana lillahi ta'ala 3000 ismin Allah fa yana da sunan naki duba bai guda uku yana da suna dubu uku alwin ismu alwin suna dubu araba har malaikatu malaiku ne kadai wanda Allah ya sanar da su la gaira aba wani malaiku ba
wa alwan suna dubu kuwa an raba al'anbiya Allah ya sanar da annabawa ne la gair aba wani annabawa ba wa salasamiyata suna 300 kuwa fi taurati Allah ya ajiye a taura wal injila da linjila wa salasamiyata 300 fi zabura a zabura Allah ya ajiye ta wace sun wace zona Allah ya ajiye suna 99 fil qur'ani a cikin alqur'ani mai girma wa waidan suna guda daya isa sarallahu biya da hi Allah ya fifito Allah ya zabar wa kansa suma ma'ana hadhihi salasata alafi kaga ma'anan wannan suna 300 ismun fi hadhihi al-asma'i salasa yana nan a sunaye guda uku fi bismillah dubu yana cikin Allah suna dubu yana cikin ar-rahmanu suna dubu yana cikin ar-rahim faman alama hadin mutumin da ya san bismillahir rahmanir rahim wa qala ha mutum ya fada bismillah fa ka annama zakara Allah ta'ala bi kulli asma'ihi daidai yake da ka ambaci Allah da sunayensa 300 nan baki daya wa minka sa'is ya yana da khususiyan bismillahir rahmanir rahim wa sirari hada surorin sa wa yi min jihatil hurubi huruwa bangaren jiha na bangaren harfin alqur'ani ke za ta ayar harfin qur'ani yana da bismillah yana da harafi 19 min hurufil hijaiya daga harafin hijaiya ala adadin zabaniya bisa ga adadin zabaniyawa almuwakkilina wanda Allah wakilta su fi babu jahannama a kofar wutan jahannama ajjarana Allahu minhu Allah ya tsaratar da mu da su wa man zakara bismillahir rahmanir rahim duk wanda ya amince bismillahir rahmanir rahim kasiran mai yawa kallasahu Allahu ta'ala Allah zai tsarkake shi min tilkal zabaniya daga wayannan zabaniyawa wa man zakara ha kasiran wanda ya ambaci bismillah da yawa fi ayyu hajatin kowace irin bukata ce ta taso maka kanat kusutan akebe fi jalabir riziki a mutun yana neman arziki ne to in dai kana waradin bismillah razzaqahu Allahu ta'ala Allah zai azurta ka bil yusra da samun sauki min haitsa la ya ta'zibta kuma inda baka tunani wa yarzuqu la haibata mai wuridin bismillah Allah yana azurta shi da kwarjini fi qulubin nasi azukatan mutane wa inda la awalin uluwa subule gugun yan ala baki daya wa man gara ha inda naumi ire wa iri na marrati duk mutumin da zai kwanta barci ya karanci bismillah ahirin da daya amana bi tilkal lailati min ash-shaytanir rajim a wannan dare Allah zai amintar da kai daga sharrin shaydan ar-rajim jafefe daga rahmar ubangiji wa min al-inji kuma Allah zai amintar da kai ga sharrin mutane wal jinni da aljannu wa sarqati da sata wal harqati da gobara wa man mautul faja'ati da mutuwa na lokaci daya wai da fawa anhu kullu bala'in wa afat duk wani bala'i ko wani masifa sai Allah ya yaye maka in dai za ku kwanta barcin karanci bismillah ayirin da dai ka kwanta duk wani bala'i zuwa wayewan gari mala'iku Allah zai sa su yi gadin ka ko wani irin masifa ne da kake tsoro in ka karanci bismillah ayirin da dai ka kwanta to muna sanar da ku Allah zai kare ka wa man qara'a idai wa 40 marratin duk wanda ya karanci bismillah 41 ala uzinil majnuni akun nan wanda yake da tabin aljani aw masrun ko mai farfadiya yaji aqalu taki hankalinsa zai zo fi sati a wani lokacin in kaga ga wani mutum farfadiya ya buge shi ko wani mutum aljani ya buge shi to ka zo akun nan ka karanta bismillah 41 idan ya tayi kuma har abada ba zai ƙara buge shi ba imma aljanin imma farfadiyan wa minka wasiya yana da kebuwan bismillahir rahmanir rahim man qaraha bi wajhi zalim duk wanda ya karanta bismillah a fuskan wani azzalimi wa hakimin jairin ko wani hakimi jairin kamsina marratan marra 70 50 zalla zai kaskanta wa kashala zai ji tsoron sa wa da kala ruba tsoro zai yi gafi kalbi a zuciyarsa idan dai mutum azzalimi ne kake tsoron zai cuce ka a hankali kana lissafi kana karanta bismillah in dai ka karanta 50 ka tofa masa to wannan mutum ba yadda zai yi da kai dan zakaninka da kai alfarman bismillah Allah ya yi ga tsakanin ku walqa alal qari me karanta bismillahir rahmanir rahim Allah zai hadar masa da haibatan kwarjini wa amana Allah zai amintar da shi min shururihim daga sharrin wannan azzalimin wa man kawasiya yana daga kebuwan bismillahir rahmanir rahim lil izzqai saboda sha da fari tagara idai wa 70 marrati idan ko bakunta ka je wani gari aka ce an nemi ruwa an rasa to bismillah ne ko kai kade ko ku yi da mutanen amma dai kai 70 da ya isa ku zai ku yi fatiha Allah da Allah zai sauka da ruwa
in dai an nemi shada fari to bismillah yake 71 kur in dai kai da kyakkyawan niyya in Allah ya da ko kai ga dai ne kai sai Allah ya sauke ruwa biniyatin kale zatan fi ayi mawriin kana akwai ina kuma kake in dai kai bismillah 71 nan Allah ya da Allah zai sauka da ruwan sa wa man gara hamiyata marrati duk mutumin da ya karanci bismillah kafa 100 ala wajen ga wani ciwo da kake ji min kullu a wajen ga kowane irin ciwo law ala masahurin ko siri akai wa mutum in dai mutum yana karanta bismillah 100 sab'ata ayyamin kwana 7 mutawaliyatin ajere au ziyaratin ko da kare azallahu llahu ta'ala Allah zai gusar maka zalika siri wannan sirin da akai zai kare walai waje ko wannan ciwon da kake Allah zai raba ka da shi wa man qara hamiyata marrati duk wanda ya karanci bismillah 100 wa 13 da 113 yawmal juma'a ce ranan juma'a yau kenan to gahi nan amma fa falalan ya barku zaka karanta bismillah 113 ne wala kadibu alal sai kuma a lokacin da mai kuduba ya hawo munbari to kaga wannan sai dai mai yawan rai ko sai sati mai zuwa yawwa ranan juma'a idan ka karanci bismillah 113 shi go mai yin kuduba yana kan munbari waye da umar kadibi yana kan kuduban sa ka daga hannu ka roki Allah yana kuduban nan ka roki Allah yas'alallahu hajatuhu ya kafin ka fita masallacin Allah ya biya ma bukatarka sai to amma ba daga hannu zaka an kai 113 bismillah zuciyarka sai ka roki Allah bukatan ka yana kuduba to in Allah ya da wannan bukata karba biya ce wa man qara ha inda dului shams duk mutumin da ya karanci bismillahir rahmanir rahim yayin da rana zai hudo fi naharin lahadi ranan lahadi idan an ce yau asabar gari yayi dare ya waye wayewan lahadi da asuba rana yana kokarin fitowa za ka karanci bismillah huwa mustaqbilul qiblat kana kallon alqibla amma ba za ka fara karatun ba sai kaga rana ya kusan fitowa daidai lokacin da yayi jir rana zai fito ranan lahadi to ka fara karatun bismillah bi adalin musallam maza kai bismillah 313 salasamiyata wa salasa ayra marrati wa kaza yi sallallahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam 100 marrati idan kai bismillah 313 kai wa sayyidina rasulullahi salati 100 to duk wanda yayi wannan idan arziki kake nema yarzuquhu llahu ta'ala min haythu la yatasib Allah zai azurta ka ta inda baka tunani bi falalihi da falalansa wa karamihi da karamtansa bayna idai anan gaba gare shi to dan mai neman arziki ranan lahadi kafin rana ya huto yana kiyaye ranan daga zaran ranan yayi ne zai fito zaka kama wurin din bismillah kai 313 kai wa annabi salati 100 ka roki Allah kana roƙon Allah ranan yana fita to in Allah ya yarda ku Allah zai raba ka da talauci wa man dawama ala qira'atiha bi adadiha duk mutumin da ya karanci adadin bismillah shine 787 duk wanda ya karanci bismillah 787 min yatil kalisati da niyya karkakekiya fi amrihim akwai wani irin lamari fi lillahi neman yardan Allah kake wa qala hajati ko kana so Allah ya biya ma bukatanka auli da bayan rarar ko Allah ya ije ma wani abin cutuwa min al'adai dangane da makiya wa zalimin da azzalimai au dadi ko kuzo kake kaiwa Allah biyayya auli jalabin ko kana neman arziki auli dalabar rabai ko kana neman riba bi idhnillahi ta'ala da idhnan Allah duk wanda ya wuri din bismillah 788 to kowane irin bukata ce Allah zai biya ma waya sulu lahul madalub abin nema zai sadu da kai bi barakati bismillahir rahmanir rahim saboda albarkan bismillahir rahmanir rahim wayin qara ha bi zalika al adad al siyan da mutum zai daure ya karanci 787 din nan mutum ya karanta shi da azumi a bakin sa ko kuma yana cikin halwa ko huwa hasanun wannan hiya fi kyau ma wa sarabi ta nan da nan Allah zai biya ma bukata wa zalika fi sab'ata in ko wannan adadin zaka yi halwa to sai ka je kwana 7 kullun kana yin 787 ajere wa man dawama ala qirati basmalati duk wanda ya dawama da karanta bismillah ba'da salatu subhi bayan mutun yayi sallan asbahi 40 sibaha mutun ya je kwana 40 daidai albayni wa kamsa 100 marrati bayan sallan asuba in dai zaka iya yi ba kai magana da kowa ba an yi addu'a an gama ka zo na ka karanci bismillah 2500 bi ta kadi sayi da kyakkyawan niyya wa mulahazatul fara'id da wato hararo falalan bismillah
walaka zaiz da kebe-keben safiya to fa ta Allah bi qalbihi lalle Allah zai ma budiya zuciyanka futuwa budi min al-gaibi na gaibu ba kowa ne ya sani ba wal ulumu diniyati da ilimi na addini wal asrari Allah zai sanar da kai surrori na abinda baka sani ba in dai kana bismillah 2500 bayan sallan asuba ka je kwana 41 to dai Allah ya sanar da kai abinda baka sani ba waman da wama ala qira'ati zalika al-adad duk wanda ya dawama da karanta wannan adadi na bismillah 2500 kullu yawmin kowane rana sakarallahu bani adam Allah zai hore ma ayyan annabi adam wa banati hawa'un da ayyan hawa'u wala hutasarihu kuma Allah zai baka tasarrufi fauka ma aradahu sama da duk abin da kake nufi waman da wama ala qira'ati duk wanda ya dawama da karanta bismillah kullu yawmin da kowane wuni mudin zai yi alhum marratin marra dubu to qarallahu hajatu Allah zai biya ma bukatunka bil yusra cikin sauki fi dunya a duniya ne wal akhirati ko a lahira bukata ta duniya ce ko ta lahira wa in qara hal mahbus duk wanda aka tsare shi a burta ne ya karanta bismillah dubu awul masajuni ko wanda yana kurkuku awul makarubi ko wanda yana cikin bakin ciki to farajallahu karbahu Allah zai yaye masa bakin cikin nasa wa kana sai min sijini kuma ataki Allah zai fada ya kurkukun wayin wajaba ko da laifin da ya kai na kisan kai in dai yana bismillah dubu a kabari a kurkukun to gaskiya sai Allah ya fada shi wa huwa ya qara kullu yawmin alwan marratin in dai kullun yana dubu lailan wa naharin dare da wuni wa kaza haka nan ya qara adadin da mazkuru duk wanda ya karanta adadin da muka ambata muku shine 778 fi jawlabal mahabbati ajawo soyayya wal muwaddati da kauna bainal kalaiki zakanin halitta alaqadayn fi imamun sai ka nemi ƙwariya a ƙwariyan ka za ruwa idan a ƙwariyan ka zuba ruwa to sai ka karanci bismillah 787 kana tofawa in dai ka tofa ka sa ƙwariyan nan ruwa a ƙwariyan ka karanta bismillah 787 wa saqali man yuridu wanda kake so ya zo ka dan ka bai wannan ruwan ya sha fa inna hu yataha bai yanzu wannan mutum zai ji yana kaunanka khususan akebe idza saqal balidu wanda baya gane karatu balidi kuma idan aka toba bismillah a ruwa 787 aka bai ya kulli yawmin kowane rana ya ha wannan adadin ila sab'ati ayyamin yaje kwana 7 inda lulu'i shamsi daidai yayin da rana zai hudo za a bai ya sha zala anhu rayin ga daƙiƙancin nasa sai ya gushi waya habibu ma samiya wa duk abin da yaji sai ya haddace bi iznillahi ta'ala da iznin Allah madaukakin sarki ko me yaji sai ya haddace wa qala al-ghazali imam al-ghazali hujjatul islam yana ga ya mana rahimahullahu ta'ala man qara bismillahir rahmanir rahim duk wanda ya karanci bismillahir rahmanir rahim insana ayra alhum marrat in dai mutun ya karanci bismillah 1012 akira kullu alhum idan ka tadda 1000 yi sallar rak'a dai ne tayi kai sallar rak'a guda biyu in ka ga dama sallan kai faci aka dai ma in ka ga dama ka sa da qul huwallahu yawa bismillah dai 1012 yake so amma kai 1000 ka tayi kai sallar rak'a biyu in kai 1000 ka tayi kai sallar rak'a biyu da haka ka gama 1012 summa yas'alullahu hajatu inda bayan ka gama ka roki Allah bukatun ka ga gani ayyu hajatin kowanne irin bukata ne kana to sai Allah ya biya ma summa ta'udu ila qira'ati sannan ku koma zuwa karatun fa idza balagal alu idan ka je dubu misal zalika misalan haka min salati sai kai sallan ka roki Allah bukatun ka ila in qira'il adal har ka kai adadin da muka fada din nan to fa inna hajatu bukatuka ya qari Allah zai biya ma bi iznillahi ta'ala da iznin Allah kai bismillah dubu sai kai nafila raka'a biyu ka roki Allah bukatun ka kuma ka koma kai bismillah dubu kai nafila raka'a biyu da haka in dai kai bismillah 1012 to Allah ya da kowace irin bukata ce Allah zai biya ma wa qala shaykh wannan babban malamin yana ga ya mana rahimahullahu ta'ala Allah ya ji kansa ya masa rahama ya zo daga kawasul basmala yace fa alam ka ana sani fa annaka sa'isuha ita khususiyan bismillahir rahmanir rahim la tu'adu ba'a kididigeta wala tusaba iya lissafata walakin usika ni dai ina ma wasiya ya aki ya kai dan uwa fillahi dan uwa na Allah
walakin fi awwali umurika, a farkon al'amuranka jami'u ha baki dayansa mifta ya zama mabudin aikin ka bismillahir rahmanir rahim. Duluzaka in zaka zauna kace bismillah, wa quduka in zaka zauna kace bismillah, wa qiyamuka idan zaka tare kace bismillah, wa nawmika in zaka kwanta barci kace bismillah, wa wuruka idan zaka yi alwalama, wa salatika ko zaka yi sallah kace bismillah. Duk abinda zaka yi ka ambaci bismillah, babu laifi kowanne ma ka ambaci bismillah. Wa du'a yayin da zaka yi addu'a ma to yi ma a lokacin koma me zaka yi to ka dinga cewa bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa karatun qur'ani ma haka, wa man fi ru'atil kal ahwali, duk wanda aikin sa ya zama haka hawana Allahu ta'ala sakara, in dai ka zo mutuwa in dai zama bismillah ne abun fadanka to Allah zai sauke ma magagin mutuwa. Wasu walal munkari wa nakiri, in dai a rayuwanka bismillah ita kake fada to tambayan da munkari da wa nakiri zai ma ma Allah zai dauke ma zai zo ma da sauki. Wai da bawa an wure yakul kabari, kuma Allah zai ije ma kuncin kabari. Wa yusi a kabaru, Allah zai yalwata ma kabarinka. Waya nuruhu, Allah zai haskaka maka. Waya karuji min kabari abyar launi, ko mutum zai fita a kabari da farin launi. Waya talala'a bil anwari, fuskanka zai dinga haske. Waya hasibu hisaban yasira, kuma za a ma hisabi cikin sauki. Waya su'ulu mizanuhu, yawan fadan bismillah zai sa mizaninka yayi nauyi. Waya marru ala siradi, ko mutum zai kyakkyata da siradi kalbarkil kadibu kaman walqiya mai dauke idanu, hata ya dukulu aljannata, har mutum zai shiga aljanna bil maghfirati da gafara, wa sa'adati da arziki kaza. Haka dai yazo mana a kawasul qur'ani. Bayan wannan ma kuma duk wanda ya dage da fadan bismillah, ai Allah ba zai kunyata da shi ba. Yazo al-tabun da ake kira bultanul huqarau, wani zahatul qurra'u na imamu salih ibn abdullah ibn hudairu bulu hudar al-kitabi al-tabun ziyafa da an samu hikayar wani mace. Ai kuna da labari ko mata nan ba ta da aiki sai fadan bismillahir rahmanir rahim din. Wannan mata idan mijinta ya kira ta aiki yace wance kafin ta amsa ma sai ta ce bismillahir rahmanir rahim, sai ta ce na'am. Idan yace zo ki dawo abu kazan za ta durkusa sai ta ce bismillahir rahmanir rahim. Idan yace ki kaza sai ta ce bismillahir rahman. Idan duk abin da miji zai sa ta sai ta ce bismillah, to ahe mijin har yawan fadan bismillah ya sa ya fara jin haushi, shi bismillah ya dame shi kullum, komai bismillah komai bismillah. Yace to bari wannan matar tunda ta yawaita fadan bismillah zan kunyatar da ita, inji mijin. To mijin ba fata ke ne, sai yayi niyya zai je fata wuce. Da zai je fata wuce ya dauki jaka ya bada kudi mai yawa a jakan, sai dau kudin nan ya baiwa matan nan yace wance ki zo ta zo da za ta durusa ta ce bismillah, ta ce rike wannan da za ta karba ta ce bismillah. Sai ta karbi jakan yace ni zan yi fata wuce ga ajiyan kudi na baki, ki je ki ajiye in na dawo na karba. Ta karbi kudin da za ta je ta ajiya, inda za ta ajiye sai ta ce bismillah, sai ta ajiye kudin. Bayan ta ajiye kudin shikenan ta fito a dakin, ta zo ta ce da mai gidan ta ajiye da za ta zo na ta ce bismillah. To ana nan mai gidan sai ya faki hankalin matar, sai da hankalinta ya koma wani guri ya ce to shikenan wance na fita zuwa fata wuce. Suka yi ban kwana, bayan sun yi ban kwana ya fita a sace, ya komo gidan ya zo ya sace wannan jakan da ya bata ajiya ya dauke shi mijin. Sai ya dau jakan ya tafi da hikur, ana nan da ya je fata wuce, fata wucin kuma da zai je wato sai an tsallaka teku na ruwa. To yi ne ya hau jirgin ruwa ya biya kudi, yana biyan kudi ana tsakiyar kogin nan ya fitar da jakan da ya bata ajiya, sai tsalaf ya jefa jakan a kogi. Kagan ya zo gida zai ce ina jakansa, kuma jakan kudi ne ita, kuma ga ta da fadan bismillah kaga zai kunyatar da ita. To sai da ya gama fatawcin sai ya dawo, ran da ya dawo zai je gida. Laraba suna da al'ada idan ka zo daga bulaguro kaman da azhar ba za ka je gida ba sai da magariba, idan da dan kayan cefe ne sai ka aika gidanka matarka ta gyara ma hidimomi na abinci sai ka zo. To ya zo kafin ya karasa gida sai ya biyo ta kasuwa a shagon sai yana zaune, aka zo da kifi, wani babban kifi mai rai
irin gadan kifin da aka ce Alhaji ya zaka siya ne yace nawa kifin da aka ce kaza kudin sa sai ya cire kudin ya bayar ya gama da hadimi yace don Allah ka dauki kifin a kai wa matata kafin na zo a ce ta gyara abinci hadimin ya zo a kwankwasa kofar matar ta zo tace waye ne aka ce ai mai gida ne aiko mu sai tace bismillah sai ta bude kofar yace mai taku yace wai kafin ya zo ga kibinan kimiya ki gyara masa kimiya ki masa miya an jima zai zo ya ci abinci sai ta mika hannu tace bismillah ta karbi kibin ta ajiye da za ta rike kofar tace bismillah da za ta sake komawa ta dauki bin tace bismillah ta kai ta nemi taburma ta ta yin bada taburma tace bismillah da za ta daure kibin akan taburma tace bismillah da za ta dau wuka ta zo ta yi kankara tace bismillah da ta dau wukan ta fara kankara tace bismillah ta kankare ta gama da za ta farde cikin kibin sai tace bismillah da tana fardewa a yi wannan kibin a wannan kogin aka kama lokacin da ya jefa jakan a yi kibin ya hadiye tana farda cikin kibin sai ga jakan a ciki sai ta dau jakan nata tace bismillah ta dau jakan inda aka bata ajiyan kuma ta kawo tace bismillah ta ajiye jakan eh tai barbe su tai miya tai komai mai gida yazo da yamma tana zuwa ga abinci a kawo ta do tace mai gida ka zo tace bismillah ta ka abinci ta ajiye ta koma da zata zauna a gefe tace bismillah ko yana hararanta akan yau za ta kure zai kure mai bismillah ya gama cin abinci komai ya nutsu bayan ya gama nutsu yace wance tace na'am ta sai da tace bismillah sai tace na'am yace ki je ki dauko min jakan nan da na baki ajiya tace to da za ta tace tace bismillah tana zuwa ta ga daki ta dauko jakan ta kawo ta dau jakan da za ta dau jakan tace bismillah da ta kawo jakan tace bismillah sai ta ajiye kuma ya ga jakan nasa ne shi da yazo ya jefa jaka a teku yazo ya tadda jaka a gida yace eh lalle wance ki ci gaba da fadan bismillah mai bismillah nan ba zai kunyatar da ke ba eh duk wanda yake fadan bismillah ba zai kunyata ba to wannan kadan daga albarkan bismillah eh idan mutum yana fadan bismillah to fa lillahi alhamdu in bai ma tanadi a duniya ba to a lahira Allah ya ma tanadi kuma mun ba ku labari ga makidiyar Fir'auna ko matar da take yin kitso ga yayan Fir'auna tana cikin kitso sai kibiyan ya fadi da kibiyan ya fadi sai tace bismillah sai yar Fir'auna din take tambayar sa tace wai wannan wanda kike kama sunansa babana ne tace a'a wannan wanda na kama sunansa ai ya halaci babanki shine ubangijin baban nake yace babana dama bayan shi ma yana da Allah yace to wallahi zan gaya masa aka je yar ta gaya Fir'auna Fir'auna ya dawo ya kira wa Hamana mugun waziri aka kira shi yazo ya zauna Fir'auna ya ce masa Hamana me wannan matar take faɗa aka tambaye ta gahi gahi aka ce ke bayana kina da wani allah daban da amma tace a wallahi wanda nake bauta hi yayi ka hi yayi ya ce to me yake da hi ya ce yana da wuta yana da aljanna ya ce to mu ma muna da hi abinda muke da hi kika faɗa ai muna da wuta muna da aljanna ya ce Hamana a girka wuta aka danna wuta mai tsananin zafi aka ce to zaki bu mu ko mu jefa hi a wutan yace a ni dai bazan bi ka ba tana da yaya bakwai duk dafi a dauka jefa a wutan sai da aka jefa yaran ta shida da aka zo kanta tace tana neman alfarma sai Hamana yake hararanta wai alfarman ya dauka ko na shika ne sai aka ce alfarman me yace alfarman da nake nema idan kun kona ni da yayana gaba ɗaya bayan mun zama toka a tara kahin mu guri daya a tara kahin mu guri daya a tona rami abin ne mu sai Fir'auna ya kalla Hamana yace ba za a yi mata alfarman ba yace haba Hamana yace mulkin mu ai da adalci a yi mata adalci mana Hamana ya bata rai yace ba za a yi ba sarki da kyar Fir'auna ya shawo kansa shi wannan din magun sai ya alfarma ne shikenan Hamana yarda to za a mata haka yace kun amince da akai ci a jefa ni kudin aka dauka aka jefa ta ita ma ta kone bayan wutan ya lafa sai Fir'auna ya ce Hamana mun yi alƙawari fa gwara mu cika matar nan ta ce mun kone a tara kahin ta guri dai aka lalamo kahin aka lalamo abinda aka samu sai aka tona rami aka binne daren da annabi yayi isra'i yayi mi'raji a sama da aljannatai a sama da al'ari kusa da al'ari ya ga wani bene yana kyalli
hasken benan ya fi saman bakwai da kasan bakwai. Sai annabi ya tambaya ya ce wannan benan da yake haske na su waye ne? Aka ce ai nan Allah ya tanadi ga makitsiyan Fir'auna saboda alfarman ta ce bismillahir rahmanir rahim. Aka ga ya annabi yanzu ga inda Allah ya mata tanadi ba komai bane ya ja mata wannan tanadin fadan bismillahir rahmanir rahim. Warwi an rawaito an ibn Umara labari ya zo daga Abdullah dan Umara radiyallahu anhu ma kala man kana lahu hajata jama'a duk wanda yana da bukata fali yasum yawmal arba'in yayi azumi ranan laraba wal kamisi da ranan alhamis wal juma'ati da ranan juma'a fa idza kana yawmal juma'ati yayin dare zama ranan juma'a ta da hara mutun yayi wanka wara ila juma'ati mutun ya tafi zuwa ga juma'a fa yatasaddaqu bi sadaqati duk abin da Allah ya hoye masa yayi sadaka kallat abin kanan ne au kusura komai yawa wama kasara da zai samu abu mai yawa din a farale shi yafi fa idza sallal juma'ati yayin da mutun ya gama su juma'a sallan juma'a kare ya fadi wannan addu'a Allahumma inni as'aluka bi ismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadatu huwa arrahmanur rahim wa as'aluka bi ismika bismillahir rahmanir rahim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyim la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm alladhi mal'at azmatuhu samawati wal ardi wa as'aluka bi ismihi bismika bismillahir rahmanir rahim la ilaha illa huwa anadlahu alwujuh wa qara'a lahu alriqab wa qara'a lahu alabsar wa wajala lahu alqulub min kayyatihi wa zarafat minhu aluyun anta salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa anta udini hajatuhu sai kace Allah ka bani bukata na kaza wa kaza wa kana yaqulu la ta'lamu hasuba wannan addu'an a daina sanarwa wawaye fayada ubarhum ala ba'ali idan shayi yayi wa shayi addu'a yusjabu lahum ko ne irin addu'a ne Allah zai amsa to saboda haka mu ban bada hi ba face sai akan alkhairi kuma kar abin ya baka wahala sunan littafin kazinatul asrari kullum sai ka nemi littafin amma akan abin alkhairi mun bada izini wanda yayi sharri kuma hi da Allah wa qala sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yana cewa la yaraddu du'a awwaluhu bismillahir rahmanir rahim da addu'an da farkon sa bismillahir rahmanir rahim ne Allah ba zai mai da wannan addu'an ba kaza bi tafsirul fatiha sai kuma khususiyan bismillahir rahmanir rahim fi katabatul basmala yanda ake rubuta bismillah sharifatun wa bi amliha da yanda ake daukan sa a jiki a ilaya da bismillah qala nabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yace awwalu ma katabal qalam farkon abin da alqalamin alqadari ya rubuta bismillahir rahmanir rahim ne fa idza katabtum kitaban yayin da za ku rubuta shafi faka tabuha awwaluha a farkon ku rubuta bismillah wa bi riwayatin yazo a wani riwayan qala sallallahu alaihi wasallam manzon Allah tsira da amincin Allah yace iktabu bismillahir rahmanir rahim fi kitabikum ku rubuta bismillahir rahmanir rahim a littafinku fa idza katabtumuha takallamu in ku rubuta kuma ku karanta wa qala sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yana cewa man kataba bismillahir rahmanir rahim duk wanda zai rubuta bismillah fa la yu'awruha kada mutun ya toye mi a ran ko hakurin kataba Allahu lahu alwun alwun hasanatan in ka rubuta Allah zai baka lada miliyan 1 wa ma ha alwa alwun alwa Allah zai kankare ma azunubi miliyan 1 wa kaza qala sallallahu alaihi wasallam haka manzon Allah yana cewa man kataba bismillahir rahmanir rahim duk wanda ya rubuta bismillahir rahmanir rahim fajawada haye kyautata rubutata ta'ziman lillahi ta'ala saboda girmama Allah madaukakin sarki gafarallahu lahu Allah zai masa gafara wa man raba kirdasan duk mutumin da ya dauki wani takarda takardan nan ko da ya dauka min al-ardi aqazafiya takardan an rubuta bismillahir rahmanir rahim ijlalan lillahi ta'ala saboda girmama Allah an yi danna su isa muhukar sunan Allah ya tumurmushe da ƙasa to kataba inda lillahi min as-siddiqin abun Allah za a rubuta kana daga cikin siddiqai wan sayyid ibn sakina labari yazo daga sayyid dan sakina annahu qala yace balagani labari ya iso mana anna ali ibn abi dalib radiyallahu anhu sayyidina ali ibn abi dalib nazara ila rajulin ya kalli wani mutum yaktubu yana rubuta bismillahir rahmanir rahim fa qala lahu sayyidina ali yace ce da hin jawada haka kyauta da rubuta ta fa inna rajulan jawada ha duk mutumin da ya kyauta da rubuta bismillah to gafarallahu lahu anhu Allah zai masa gafara aira
kala yace inna tajrid bismillahir rahmanir rahim domin mutunta da wudi ya kyauta ta rubuta bismillah yuhsinul wajh yana kyauta ta fuskan bani adam warwi an rawaitu annahu lama nazala qawluhu ta'ala yayin da Allah ya sauke innahu min sulaymana innahu min sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim to yayin da Allah ya sauke innahu min sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim qala alayhi salatu wassalam manzan Allah tsira da amincin Allah yace ra'uha ku ajiye ta fi sadar rasaila tsakiyan wasiqun wadda fatiri da takardun wal mukatibati da abin rubutu fa innama kanu yaktubuna suna rubuta qabla zalika da kafin wannan ana rubuta bismika allahumma kaza fi dariqil wali hadi fi asrarul fatiha wa min fara'iliya yana daga falalan bismillahir rahmanir rahim innaha makatubatun fi awwali kulli suratin min alquran an rubuta bismillah daga farkon kowace sura wa minka wasiya daga kebe-keben sa katabtu ana rubuta anna man kataba bismillahir rahmanir rahim jama'a duk wanda ya rubuta bismillahir rahmanir rahim fi warqatin awarqa hine farar takarda ire wa irina marratin in dai ka rubuta bismillah ahirin da daya takarda wa alaqad ala sagire ka daura wa yaro a wuya ya zama laya alladhi yabzau yaron da yake firjiki fi nomi yana zabura a barcin sa to zala anhu zalika bi idda izinin Allah wannan firgitan za ka ga yaro ya daina au alaqad ko idan mutun ya rataya li hirzil auladi ga kiyaye yaya an jamil afati da duk wani masifu in dai yaro an haibe kar rubuta bismillah ayrin da aka daura masa laya to duk wata masifa Allah zai kare ya dannan wa man kataba hadi warqati duk wanda ya rubuta bismillahir rahmanir rahim a warqa kamsa wa salasina marratin 35 wa allaka hadil baiti in dai karate wannan layin a dakin ka lam yadkhuluhu shaytanu shaytan ba zai shiga gidan ba walal jinnu ko aljin wata zai fi albarakatu a gidan naka albarka zai yawa fi malihi a dukiyanka wa kasabihi da sana'anka wala yajibi riraru wani cutarwa ba zai zo maka ba wa in allaka hafi dukani duk mutumin da ya rubuta wannan bismillah wato kafa 35 aka ma laya karate ya akantinka ya zadu ribu huriban da ariba akantinka zai karu wa amallahu anhu Allah zai makantar da ayyunil hasidina idanan masu maka hasada wa zalimina da azzalim wa yanfa'u bihi kullu zalika dukkanin wannan zai amfanar da kai wa man kataba hadu wanda ya rubuta ta fi awwali yawmin min al-muharram idan farkon watan al-muharram ya kama fi waraqati a takarda mutun ya rubuta bismillah mi'ata wa salasa ayra marratin 113 in dai mutun ya rubuta bismillah 113 ya rubuta ta to wannan ko in ya rubuta 113 wa hamala ha ya daura ya jikin sa la yanalu husum munan abu ba za ta shafe shi ba wala makarun ko abanki wa huwa awwal baitihi muddat umri in ma farkon gidansa ne ga har iya rayuwa ku kula da wannan fa a farkon al-muharram za ka rubuta